hango daraktan wasannin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ya gana da wakilin dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester City wanda aka fi sani da Halaand. Wani dan jarida mai suna Gerard Romero wanda yake aikin jaridansa a gidan jarida Gigantes ya ba da rahoto akan taron da ya gudana kuma yana da faifayen bidiyo da aka saki a shafukan sada zumunta. Shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mai suna John Laporta an yi ikrarin cewa mafarkinsa ne domin ya kawo dan wasa Halaand kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kuma ana tattauna batun a wani wuri na cin abinci inda gidan jarida Gigantes ta wallafa kamar haka. Baka ne ta yi taron kuma tare da wakilin dan wasa Halaand. Deco, daraktan wasanni na Baka, ya gana da Rafaela Pimenta wanda aka bi saninta da wakilin dan wasa Halaand. A hali yanzu da babu shakka watakila yawancin kungiyoyi a duniya za su so su sami dan wasa Halaand a kungiyar su. A hali yanzu da tabbas Rafaela Pimenta wanda aka fi saninta da wakilin dan wasa Halaand, ita ba wakilin Halaand bace kadai, har ma da dan wasa Martin Delight. Amma haɗin gwiwa tare da Halaand shike haɓaka yawan sha'awa. Da alama ba zai yi ba Baka ta siya Halaand nan ba da jimawa ba, amma taron ya nuna cewa Catalan na ci gaba da tuntubar su domin jin me zai gudana akan dan wasan gaban kasar Norway din. Kontragin Halaand na yanzu a kungiyar kwallon kafa ta Manchester City za ta kare a ƙarshen shekarar 2027, amma an yi magana game da yiwuwar ficewa. Game da makomar Halaand da an ambaci Real Madrid, amma Los Blancos ta kusa ta tabbatar da dan wasa Kylian Mbappe a maimakon sa. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar gararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun daura sabon bidiyo akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai.